sunana Ali. Tsoraci baya zama bane. Yana da kyau bawa ya fita daga cikin abin da babu ruwan shi. Wannan hadisi ne. Dan ban yi haka ba kuma fa. Allah cewa yi wa qada rabbuka Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisa cancanta da shi azzalimi ne macuci. Wannan hannun nawa na aika mutane sama da 2000 lahira. Ni baya faɗa. Crimes of passion, crimes of logic, crimes of necessity. Sadiq Moviton back with another crime story that has never ever been told. Don Ali. Don Ali. Ba wani sanin babu abin da suke sayarwa da yauci kwaya. Za ka iya gaya mun mutane nawa kuka bata wa rayuwa ta sai da hanyar hodar iblis ne kuma mutane nawa kuka kai sun miyagun kwayoyi ka ni nake safarar kowa ya san halin su. Duk mutum da ya ce zai kashe ka kai ma bai kamata ya da shi ba. Bloodletting, blood spillage, bloodbath, Don Ali. Killings, devastations, destructions, Don Ali. No mercy, no limitations, no boundary, Don Ali. It's blood for blood, an eye for an eye, a life for a life, Don Ali. Ya kamata mu haɗa kai. Ku saurari sakamako. Ba da hankali ne. He's strong, lion-hearted, confident and gutsy. They call him Ali. He's bold, tough, rough and dangerous. They call him Dini Atampa. He's smart, intelligent, gallant and brave. They call him Kasi. He's sincere, just, honest and innocent. They call him Ahmad. He's daring, brave and courageous. They call him Sani Lala. Dreams to be controlled, restless and thoughtless. They call him Iqbal. He's supreme, authoritative, powerful, influential and connected. They call him Don Ali, the king of the underworld. Har yanzu muna da sauran yaƙi guda ɗaya a gabanmu. Ni ma zan shigo Najeriya. Wanda aka gani a kama shi. Duk wanda zai gudu a harbe shi. This is an order. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Executive producer, Ishaq Ahmad. Producer, Umar Isapa. Story and screenplay, Sadiq Ahmad. Don Ali, directed by Yusuf Khalid. Sadakallahu lazim.